أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا musulmai, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala da yadda Allah za mu ci gaba da darasinmu na koyon wasula da baƙaƙe. Insha Allah yau abinda za mu karanta wasali sama da kuma wasali ƙasa da wasali biyu har kuma da ɗauri, har kuma da ɗauri insha Allah subhanahu wa ta'ala da jayawa gaba ɗaya. Na'am, kamar kalimar hasidin, sai kace ha'un maftuha, ha mada alif, ha sinun maksura si, sannan kace dalun maksurataini din, sannan bihijaratin, ba'un maksura bi, ha'un maksura hi, jimun maftuha ja mada alif ja, ra'un maftuha ra, ta'ul marbut maksurataini tin, bihijaratin, sannan quraishin, qafun madmuma qu, ra'un maftuha ra, ya'un sukun ay, shinun maksuratain shin, quraishin, quraishin, sannan ju'in, jimun madmuma ju mada waw ju, ainun maksuratain in, ju'in, khawfin, kha'un maftuha kha, wawun sukun aw, fa'un maksuratain fin, khawfin, sannan ka'asfin, kaf maftuha ka, ain maftuha a, swad sukun as, fa'un maksuratain fin, ka'asfin, sannan amadin, inda fi amadin mumaddada, ain maftuha a, mimun maftuha ma, dalun maksuratain din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.